muna amfani da wannan dama muna addu'a wannan ƙasa tamu Najeriya duka gaba ɗaya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sannan kuma muna addu'a wa ɓangarenmu na arewa gaba ɗaya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya raba mu da dukkan sharri na masu sharri. Wannan jihohi namu na arewa da suke cin wuta, ake ta zubar da jini, ake ta kashe mutane, ya Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan. Kuma ya Allah, duk wanda yake da hannunsa, ya Rabbi, duk wanda yake da hannunsa ake kakkashe al'umma, ake kakkashe mutane, Ubangiji Allah ka ƙarar da shi, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Idan mai mulki ne Allah ka raba shi da mulkin, idan mai sarauta ne Allah ka raba shi da sarautan, idan mai kuɗi ne Allah ka gadar masa da talauci na har abada, idan mai lafiya ne Allah ka jarrabe shi da ciwo da cuta. Duk wani wanda yake amfani da ƙarfinsa da damarsa ya ba da dama ake wannan barna, ake wannan ta'addanci a wannan ƙasa, Allah karka biya masa bukatarsa. Ubangiji Allah ka tozarta shi kamar yadda ya tozarta bayanka. Kuma muna kira ga masu mulki, ku ne damar take hannunku yanzu, ku ne Allah ya ɗora muku amanar mulkan mutane da kulawa da garurukansu da rayukansu. Ku sani cewa wannan rauninku ne yake daɗa bayyana. Masu mulkinmu, ina nufin gwamnati, wannan kashe-kashe fa da ake yi, wannan zubar da jini da ake yana daɗa nuna raunin gwamnatin ne. Raunin ne yake daɗa bayyana. Ana nuna gazawa, ko ana nuna ko in kula, ko ana nuna rashin damuwa da wasarere da jinin talaka, ko da jinin wanda bai da galihu. Ku yi amfani da damar da kuka samu kafin damar ta kubuce muku, ku taimaki al'ummarku. Masu mulki, kun yi alkawari za ku tsare jinin talakawanku da jinin 'yan ƙasanku Najeriya. Ina magana tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila. Masu mulki, kun yi alkawari za ku tsare dukiyoyi na mabiyanku. Masu mulki, kun yi alkawari za ku ba da cikakken security a ƙasar nan. Masu mulki, ku sani kun yi alkawari za ku ba da wutar lantarki, za ku ba da lafiya a asibitoci. Masu mulki, kun yi alkawari za ku tsare daidai da digon jini guda ɗaya a ƙasar nan. Duk kun yi alkawari za ku yi wannan. Amma yau ga mulkinku ya zo, zai zo ƙarshe, har yanzu jinin talaka da jinin wanda bai da galifu yana ta zuba. Me za ku iya gaya wa talaka, kuma me za ku iya gaya wa ɗan Najeriya a irin wannan barna da kashe ɗan adam da zubar da jini da ake? Me za ku iya gaya mana? Allah yana kallon ku, talakawan da suka zaɓe ku suna kallon ku, mulkin da kuke ana kallon ku, damar da Ubangiji Allah ya baku ana kallon ku. Mu kullum a Najeriya kowa ya ji daɗi, a ƙasashe mu ba za mu ji daɗi ba. Ba za a ba mu tsaro ba, ba za a ba mu wadataccen abinci ba, ba za a ba mu wadataccen asibiti a magani a asibiti ba, ba za a inganta mana kasuwancin mu ba, mu ba ga hanyoyi masu kyau ba, muna gidajen mu ba ma iya barci, muna kasuwannin mu ba mu da aminci, muna garin mu ba mu da kwanciyar hankali, muna ƙauyukan mu muna kwana akan bishiya, muna dajukan mu an baza mu an kore mu, kuma kuna mulki, ana muku jiniya, kuma kuna shirin, kuna cewa za ku daɗa komawa ku ci gaba da yi a haka.
wallahi duk wanda bai gaya muku gaskiya ba bai taimake ku kuma bai taimake ku ba kuma baya son ku. Masoyanku dai su ne waɗanda za su gaya muku kun yi kuskure ku gyara. Masu ƙaunar ku dai masu mulki su ne waɗanda dai suke faɗa cewa ƙasa fa ba daɗi, ƙasa fa abin ba daɗi, ba daɗi, ana kashe bayin Allah, ana zubar da jini, talauci ya yi wa mutane yawa, tsadar rayuwa da al'amura suna ta hayayyafa. Waɗanda suke gaya muku wannan wallahi su ne masu ƙaunar ku. Kuma da wannan ne za ku ci zaɓe, da wannan ne za ku yi nasara. Kada kaka'ar tana zuwa kuma masifa tana yawaita. Yanzu ku duba abin da aka yi a garin Jos Plateau. Ku duba wannan abu abun kunya, abun bakin ciki. Kurun wasu mutane ba a san su ba a cikin gari su zo su kakkashe mutane kuma su gudu su tafi. Kuma ina kira ga musulmi 'yan jihar Plateau da su kansu Kiristoci, ku sani wallahi wannan shiri ne ake dan a hada ku fada. An yi Plateau ta kama da wuta, an yi Plateau ta wargaje, an yi Plateau a kasa zaman lafiya. Wai dan wannan ni'iman zaman lafiyan da kuka samu a waɗannan 'yan shekaru shine ake muku bakin ciki, ana so a wargaza muku shi. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Plateau, ka nutsu, ka zama wayayye. Mun ji bayananka, mun ji maganganunka, ka zama wayayye, kaka bari a sa jihar ka cikin tashin hankali da zuban jini da kamawa da wuta. Duk inda za ka yi kai adalci, ka duba dukkan ɓangarorin nan gaba ɗaya. A cikin wannan ɓarin jini da aka yi, an kashe Kirista, an kashe wanda ba musulmi ba, an kashe musulmi. Har yanzu ba a ma gama gano wasu adadin mutanen da aka kashe su ba. Wasu kuma an yi musu ɗin sun ɗauki mataki, sun ɗaukansa da zato da rashin tabbacin waye musu, kawai su zo su yi ta kashe mutane. To wannan abin shi ake nema, revenge shi ake nema. Daga Plateau ta ɗauka sai a jona wa Bauchi, daga Bauchi ta ɗauka sai a jona wa Jigawa, daga Jigawa ta ɗauka sai a jona wa Yobe, daga Yobe ta ɗauka sai a jona Maiduguri, daman tana da shi. Daga nan sai a yi Kano, sai a yi kaza, sai a yi kaza. Shikenan su bunka mana wuta, su halakar da mu kawai gaba ɗaya, mu yi ta kashe junanmu gaba ɗaya. Abin da ake nufa kenan, abin da ake nufi kenan. Da haka 'yan Najeriya ku waye, masu addu'a ku ci gaba da addu'a, wayayyun ciki ku fito ku rinka bayani wa mutane. Mutane suna buƙatar bayani da sharhi su fahimta. Na ji daɗin abin da wasu daga cikin kiristocin jihar Plateau suka fito suna yin bayani cewa su fa sun fahimci wannan abun nema ake a haɗa su faɗa da 'yan uwansu wanda zaman gari ya haɗa su musulmi. Na ji daɗin wannan bayanai, amma akwai ashararai kuma marasa albarka da su daɗa ƙura wutan abin suke yi. Bai da kyau wannan. Da aka ku 'yan arewa ku sani fa ku target ne, da musulminku da wadda ba musulminku ba. Kuma da hankali, ku ƙara nutsuwa, kar ku bari damar da kuke da ita na cin kasuwanninku a haramta muku. Kada ku bari damar da kuke da shi na walwala da shiga ayyukanku da gwamnatinku da gwamnatocinku da kasuwanninku da nomanku da hada-hadarku da transportation ɗinku, je ka dawo ɗinku, kar ku bari a haramta muku wannan. Ku nutsu. Allah muke kaiwa kuka, ya mana maganin wannan tsiya da maganin dukkan matsiyata da suke wannan abu. Sannan kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara gaya wa gwamnati ta daɗa fa jajircewa. Lalle fa wajibinki ne, ba bacci, gwamnati ba bacci, babu wani shugaban da ya san me yake yi za a zo ana zubar da wannan jini ya kwanta ya bacci ko wani abu, babu shi. amma ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi. da haka wannan abin da yake faruwa Allah ya wadare da shi, Allah kiyaye mu, Allah ya daɗa kare mu.
mu zauna lafiya a ƙasanmu, mu ci gaba da addu'a a wannan ƙasa Najeriya, Allah ba mu zaman lafiya. 'Yan Najeriya idan kuka bari aka gayyato muku fitina da zubar da jini da kashe-kashe, mu kan mu za mu fi kowa galabaita a Afirka. Mu ne muke da yawa, muna da tarin dukiyoyi, muna da ƙananan yara, muna da tarin mata, muna da yawan kasuwanni, muna da garuruka yimu, muna da hanyoyi, mun cakuɗa da juna, muna da haɗe da juna. Idan bala'in ma ya zo sai ka rasa ina za ka fita a Najeriya. In bala'i ya same ka ina za ka tafi? Kamaru za ka tafi? Chadi za ka tafi gudun hijira? Ghana za ka je ko Sudan ko Nijar? Ina za ka je? Ba ka da inda za ka je. Da haka lalle ne mu tsaya mu haɗa kawukanmu, mu zauna lafiya, mu ƙaunaci junanmu, mai haƙuri da juna, da musulmi da wanda ba musulmi ba su yi haƙuri. Allah ya riga ya haɗa ku a ƙasa ɗaya, Allah ya haɗa ku gari ɗaya, Allah ya haɗa ku kuna kasuwanci tare. Ku yi haƙuri da junanku, ku zauna lafiya, shi ya fi riba. Shi musulmi ribarsa in ana zaman lafiya shine zai sallah, ya yi wa'azi, ya ce a zo a bi Allah. Shi ma wanda ba musulmin ba, ina ce ribarsa dai sai an zauna lafiya ne zai iya tallata manufarsa. Da haka lokacin da aka samu rauni, aka samu ja baya, to shikenan kuma barna sai ta rinka shigowa cikin ƙasa. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yanzu a nan Najeriya, musamman mu arewa, idan muna da wata babbar matsala, to gaskiya matsalan nan a lamba ɗaya ta farko ita ce matsalar zubda-zubdan jinin nan da kashe mu da ake, da tashin mutanen mu da ake daga ƙauyukansu, daga garurukansu. Kullum wannan abun ƙaruwa yake, ba raguwa yake yi ba. Ba mu da aminci a cikin gidajenmu da kasuwanninmu, ba mu da aminci a cikin hanyoyinmu. Kullum ka buɗe wayarka, kullum in dai ka buɗe waya, sai kaga abun bakin ciki, sai kaga abun kuka, sai kaga abun zubar da hawaye. Kullum ne, babu ranar banza kawai. Da kaga alamar wuta tana kamawa, da kaga alamar gawa, za ga an ce an kashe su wane. Da haka wallahi hukuma ya kamata ta tsaya tsayin daka. Ku sani Allah sai ya tambaye ku akan nauyin da ya dora muku. Wallahi sai Ubangiji ya tambaye ku. Kuma duk wanda yake tare da ku bai gaya muku gaskiya ba, bai taimake ku ba. Da haka ku kyautata, ku tausaya, ku ji ƙayin bayin Allah nan da za su zo su jefa muku ƙuri'a nan da 'yan lokuta. Ku bar su da rayukansu, kar ku bari a kakkashe su, a rasa wa zai zo ya jefa muku ƙuri'a. Da haka muna fatan Allah ya sa wannan saƙo ya kai ga inda ya kamata ya kai, kuma Allah ya ba su ikon gyarawa. Mu kullum addu'ar mu muna yi wa shugabanninmu addu'a, Ubangiji ya ba su ikon gyarawa. Mu ba ma tsine musu da albarka, amma muna musu addu'a Allah ba su ikon gyarawa. Idan masu gyara ne, in ba masu gyara ba ne kuma Allah kautan mana da su, ya kawo mana wanda za su gyara mana. Wannan ita ce addu'a da za mu yi, kuma muna fatan Allah ya kwantar da hankulan mutane, Allah ya yaye musu dukkan bakin ciki da dukkan damuwa. Allah ka nuna mana alkhairi, kar ka nuna mana bakin ciki. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa sharrin sa kansa. Allah, duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Ubangiji Allah ka hada mu da shi. Ubangiji duk shugabannin da suke son ci gaban ƙasar nan, Allah ka taimake su. Waɗanda kuma suna da wata manufa a zuciyarsu, da wani hikidi da kiyayya da gaba ga wasu al'ummarsu, Ubangiji Allah kar ka biya musu bukatarsu, kuma ka wargaza sha'aninsu. Allah ka tona asirinsu. Ya Allah, kada ka biya musu bukatarsu. Ubangiji Allah, kai mana arzikin zaman lafiya a Najeriya, ka kwantar da hankalinmu a Najeriya. Ya Allah, kar ka bar mu cikin fada, kar ka bar mu cikin yaƙi na ƙabilanci, kar ka bar mu cikin fada na addini. Ubangiji Allah, ka kare mu da karewarka. Ya Allah, duk waɗanda suka dame mu, Allah ka dame su. Allah, duk waɗanda suka addabe mu, Allah ka addabe su, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, duk inda muke, Allah ka ba mu kariyarka. Ya Allah, duk inda muke, Allah ka ba mu tsaro daga gare ka. Ya Allah, duk wanda zai nuface mu da fitina, Allah Ubangiji ka maida masa kansa, ka ije masa kansa. Allah Ubangiji, kar ka bar mu cikin tashin hankali, kar ka bar mu cikin bakin ciki, kar ka bar mu cikin rashin bacci, kar ka bar mu cikin fatara da talauci. Ya Allah, ka kare mana jinanan mu, ka takaita mana wannan bala'i, ka ba mu shugabanni na gari masu adalci, ka ba mu waɗanda idan mun yi kuka muka kira su suna sauraron mu. Ya Allah, ka ba mu masu zurfin fahimta, masu ganewa. Idan an yi wannan, ya Allah, muna fatan ka ba mu cikawa da imani, kuma ka sa aljanna ce makomar mu. Allah, ka sa kuma su 'yan ƙasa da ake musu irin wannan bayanai su zama wayayyu, su zama masu fahimta, su zama masu ganewa.
idan muka haɗa kawukanmu za mu samu nasara a Najeriya. In ko muka bari suka raba mu suka watsa mu, to za su watsa mu kuma za su ci nasara. Ya Allah, abokanan gaba da na cikin gida kai mana maganin su, da na waje da suke zuwa, da wanda za a kawo su nan gaba. Ubangiji in dai abokin gaba ne, Allah kakka ba shi gindin zama a ƙasar nan. Ya rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.